Masu sauraro wa assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishadi, inda a ciki muke karanto muku ayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu muna nan a cikin littafin ku mai suna Wacece ita, wadda marubuciya Hauwa M. Jabu ta wallafa. Ni ta ku a kullum Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da ku lafiya. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Ifat ce ka tashi ka je ka yi wanka. Ya miƙa haɗi da salatin annabi ya miƙe ya je wanka. Bayan ya fito ta zo taya shi goge jiki da shafa mai. Da zai canza kaya sai ta miƙe ta da ya janyo ta, ina zaki ce? Ta so sa kai, zan ɗauko abu ne a falo. Ya yi murmushi a ran sai ce mata da mijinta amma tana guduwa. Ya sake ta bata dawo ba sai da ta tabbatar da ya saka kaya sannan ta shigo. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ina masu son koyon turanci da ma aikin jarida ƙarƙashin diploma in mass communication. To ga dama ta samu na yin wannan karatu kyauta ƙarƙashin makarantar AMT Massive College. A ɓangaren turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, har ma da ajin da ake farowa daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida kuwa za ku samu ƙwarewa a fannin aikin gidan rediyo da ma talabijin, inda za ku iya labarai da rahotanni, shirye-shirye har ma da tallace-tallace. Akwai ajujuwan da ake koyarwa da harshen Hausa saboda samun cikakkiyar fahimta. Wani babban albashir kuma shine a ƙarshen wannan karatu za a koya muku ilimin kwamfuta kyauta. Maza ku hanzarta zuwa siyan fom. Kuɗin registration kuwa an biya muku. Za ku iya samun fom ɗin a makarantar da ke unguwa 3 kusa da sakatariyar Tarauni. Domin ƙarin bayani a kira ko kuma a yi WhatsApp a waɗannan lambobi: 090 22 8 0 3 4 9 7 ko 080 5 8 1 8 Ta kalle shi ta rike kunkumi. Iye, ka ganka kuwa kayi kyau kamar sabon ango. Ya kalle ta ya kanne ido ya ce ai angon ne ko kin manta har yau bata sha mai ba. Ta gane mai yake nufi sai ta basar da zancen. Mu je kai breakfast ka je ka gaida su Abba da Umma. Ya ce to my princess. Sun zauna ta kawo mai breakfast, nan ma ya sa rigima har yanzu bai warware ba sai ta bashi a baki. Haka ta rika biye mai tana bashi yana ci, idan ya cije ta ce sai ta rama. Haka za ta samu wani wurin shi ma ta cije shi har suka kammala. Ta raka shi har bakin mota ta dawo ta tattara kayan gudu-gudu. Tana da lecture at 12 ga 11:30 ta wuce sukun. Zaman Ifatu da Farhan dai zan iya cewa lafiya lau, duk wani kula da shi tana yi, ba abin da za a nuna mata, tun daga kwalliya har girki da tattalin miji. Sai dai har yau ta ki ba da haɗin kai. Farhan yayi amma ta ki. Ranar dai ya turke ta tana baccin rana a ɗaki. Ya zo ya duba ya fara yan shafe-shafe. Can ta buɗe ido ta kalle shi ta ce miya haka? Ya ce mata sunna ce. Ta ce sunna kuma? Ya ce baki san annabi ya ce duk wanda ya aikata hakan jihad kamar ya kashe arna guda 1000. Ta kalle shi ta kyalkyale da dariya har sai da ta yi kwallon, sannan ta ce yaya Farhan, wata 4 gidan nan watan ka 3 muna kwana ɗaki ɗaya, gado ɗaya, bargo ɗaya, baka san da a kashe arna ba sai yanzu. Farhan kam ya fara nisa, ba wani jin ta yake yi ba. Tuni ta sa kafa ta ture shi gefe ta miƙe zaune ta kalle shi rai a ɓaci. Wallahi kada ka ƙara kuskura ka ce zaka kusance. Ya kalle ta ido sun wani kada. Haba Ifatu, me yasa kike min haka ne? So kike na koma abin farko da nake yi? Wannan kuma ya rage naka. Ko yanzu wa ya sani kana lallabawa dubin ka ce bata cika ba na kama, ko kuma an ji tsoron sel shi yasa aka kama kai. Amma dai ba dan Ifatu ba kuma ba dan tsoron Allah ba. Ta wuce falo ya zauna saman gado yayi tsaki. Lalle wannan yarinyar mayaudariya ce wallahi. Ta kora min yan mata kuma ta hana ni kanta, kuma ga ta kamar aljan. Duk abin da nake yi tana gani. Yayi tsaki ya dan kwanta akan gadon, kafafunsa suna ƙasa, ya dafe kai. Me abin yi? Da gaskiyar ta dan tsoron self na ki neman mata, amma ya kamata na bari dan Allah ba don kowa. Yayi ajiyar numfashi ya biyo ta falo. Tana sauraron wakar ta, kusan kullum sai ta saurara. Ko da wakar Hausa bata burge shi ba, amma ya haddace wannan baitin da yake jin tana maimaitawa kullum shine dai na baɗi barai soyayya jigon rayuwa ana cewa. Ya kalle ta yayi murmushi. Ifatu sarkin rigima, normal za ta yi mai duk abin da yake so, amma da zarar ya bukace ta sai ta ki. Ya zauna kusa da ita ya daura kanshi akan cinyoyinta yana wasa da jilar gashin ta. Yace ya kamata a min tafsirin wannan baitin wakar, kullum shine a bakin ki tun kina karam nake jin kina yin sa. Tace ka ce dai tun ina yar aikin ka nake yin
masa. Ta yi murmushi, ni dai Jabar da za su ce na musu tafsiri din wannan baitocin waƙar da zan yi feji 100 da shi amma ba su bani dama. Ifas ya kira sunanta ta kalle shi, me yasa kike gudu? Ta ce gudu kuma ya ce ta yi murmushi ta ce saboda lokacin auren mu ba a yi su dina su fati su lancin ba wani abu da aka yi, kaga kuwa kamar ba a yi auren ba ne ba. Ya miƙe zaune, yanzu kina so a yi? Ta ce a yi. Shi ne matsalar ki? Ta ce to yanzu dai shi ne na farko. Ya murmushi, wallahi duk abin da kike so za a yi. Ya miƙe zaune ya shiga ɗakin sa ya kira abokinsa wanda Ifat ta yi wa fitsari. Farhan ya ce monke ɗin gidansu, ya mai bayanin kuma yana son a yi komai cikin satin nan. Bayan kwana biyu Farhan ya kawo mata aibi ya ce ta bawa ƙawayenta, ta ji daɗi sosai ta shiga rabu. Duk wanda ya tambaye ta bata yi aure ba sai ta ce na ji daɗin auren ne. Wannan ta yi gayyatar mutane. Farhan ma haka, su umma ma duk sai suka saka musu ido don sun ga abin nasu wasa ne. Farhana ta zo da su zi duk an hallara, yar baka ma haka, su Dije da Ruqayya ba a bar su a baya ba. Abin sai wanda ya gani. Farhana har tausayi yake bani, wai wannan kuɗin da ya kashe duk don cikar muradinsa. Mrs. Farhan an yi komai cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Su mama kam sai faɗa suke yi, wannan bida a haka aure na neman shekara amma sai yanzu ake wani kakale-kakale. Ifatu kam ta ji daɗin komai da Farhan ya mata, hatta kayan aure sai da ya mata sabbi akwatuna kamar dai sabuwar amarya. To ko da yake ai sabuwar ce tunda har yanzu wane yaro da suke cewa budurwa ce kenan wacce bata san komai ba. An sallami kowa cikin aminci inda amarya da ango suka dawo gidansu. Farhan kam har da shan maganin ƙara ƙarfi, irin yau za a su burbuɗi daɗi. Mutuniyar kuwa ko a jikinta dan ta san ba ta da tsarki. To Farhan an zo an lallaba Ifatu ta dakatar da shi ta hanyar gaya mai ba ta da tsarki kuma ta gaji ya bar ta yi bacci. Gashi ya gaji shi ma. Farhan da ya danta takaici ya rasa abin da zai yi sai ya ɗauki ki ya fitar sa waje ya je ko zai samu gun da zai yi aikin yadda ya yi gudana. Ifatu ta gane ina ya nufa amma san bata kula shi ba. Farhan bayan ya fita ne ya je kuma ya kasa neman matan banza, haka ya kama ɗaki ya kwanta yana ta juyi har bacci ya ɗauke shi. Bai farka ba sai guraren 3. Subhanallahi, ya tashi da sauri ya dawo gida. Ko da ya zo har ya tarar da Ifatu zaune tana kallo, abin ya bashi mamaki. Kallo Ifatu cikin dare yana shigowa ko kallon sa bata yi ba. Duk kunya ta kama shi, gashi ma abin da ya je yi ya kasa aikatawa. Ya dan so sakai ya ce baki bacci ba? Ta ce nayi barkawa ne yanzu. Yaga kamar bata yi fushi ba sai ya matso kusa da ita zai zauna ta yi zumbur ta tashi. Kada ka kuskura ka matso kusa da ni. Ta mai kallon raini kamar ta ga wani kashi. Ta kalle shi, ai shi mai hali baya fasa halinsa. Tunda ka saba da neman mata wallahi ba abin da zai sa ka daina. Ya za a yi bacci bayan na auri namijin mai neman mata? Ido cikin ido ta kalle shi ta ce Farhan nayi da na sanin auren ka, nayi bakin cikin kasancewa tare da kai. Babban abin godiya ga Allah shine ba abin da ya shiga tsakanin, bare ai zancen hada zuri'a. Na tabbatar da yara na sai sun yi bakin ciki da samun uba mazinaci irin ka, amma yanzu ka ga hankali kwance zan nemi wani namiji na ya aure na, kuma wallahi sai na faɗa wa umma halin da kake ciki. Farhan zuciya ta yi zafi, wai shi take gaya wa za ta nemi namiji ta aura. Ya so ya mammake ta amma sai ya wuce shi. Ya zauna yana Allah wadaran halinsa ya yi tsaki, ya tafi sai dubu ya kasa shiga ɗaki har bacci ya sace shi. Ifatu kam ko da bata yi bacci ba, gari ya waye kamar kar ta mai breakfast amma ta daure ta haɗa mai, ta zo ta sa kafa ta shure shi ya tashi. Ta kalle shi a wulakanci ta ce to a je a yi wanka a tsarkake jiki a yi sallah, a karya a je gun neman wasu mata. A ran shi ya ce wai dan wulakanci da kafa ta tayar da shi. Ya ji bala'in haushi don kuwa da a tayar da shi da kafa gara a kyale shi, kuma ga magungunun banza tana gaya mai. Ya kalle ta, wai ke waye ce miki neman mata na je? Cikin isa da tabbatar da rashin kunya ta ce saboda ba namijin kirki da zai bar gidansa 12 na dare ya dawo 3 sannan ya ce ba gun neman matan banza ya je ba, bare kai da aka san halinka na neman mata. Farhan dai ya kasa magana, yayi wanka ko karyawa ya kasa. Ya dan saba ta bashi a baki, yau kuma ya san ko zai mutu ba za ta bashi ba. Haka ya dawo ofis guraren yamma ta kare girkai kwalliyarta kamar ba ita ba. Ta mai sannu da zuwa ya amsa, bayan ta juya ya kalle ta mata kamar hawainiya sai canjawa take. Ya je yayi wanka, ta kawo mai abinci da na safe da na rana da na yamma ma, dan baya zuwa ya ci abincin yamma da sai ta hado mai da shi, kuma duk sai ya cinye. Ta ajiye ta ce ya ci wai ya koshi. Ta mai kallon banza ta ce ka san Allah wallahi sai ka ci. Ya kalle ta yanda ta haɗe fuska dai yayi ta ɗurawa yana karewa. Ya je yayi ta amai, ko sannu bata ce mai ba. Yana fitowa ta ce Allah dai ya sa matan ba su sa maka ci ba. Daga cin abinci sai amai ta bashi dariya sosai, wai ciki
ciki ya nemi guri ya zauna bai tanka mata ba. Haka dai Iffat take da Farhan kullum cikin yi mai habaici take. Da rana ta ci uban kwalliya, da daddare ta saka arnan kaya ta kame fuska abinta. Ranar da ya ƙara neman ta ce sai ya je asibiti an duba idan ba shi da rashin lafiya. Farhan kam ya shiga uku, kullum cikin bakin cikin yarinyar nan yake yi. Lallai yanzu ne yake sanin hakikanin wacece ita. Dama Hausawa sun ce dan hakin da ka raina shi yake tsone maka ido. Ai kuwa ga Iffatu tana wa nashi son ran nata. Farko ya ce ba zai je asibiti ba, daga baya dai ya ga jan ran nata yayi yawa sai tsigau yake. Haka ya daure ya je aka duba shi lafiya lau, ya kawo mata result. Tana kwance da kayanta na daukar hankali, ta tashi zaune ta duba ta ga lafiya lau. Ta ce saura abu daya, kuma ya ce baya son ya ji ko me, wallahi sai ta ba shi hakin. Iffatu ga da gaske yake yi, idansa sun yi ja, sai zuba masifa yake yi. Hankalinta ya tashi, ta saba hanyar guduwa amma ta fuske ta nuna mai kamar ba ta jin tsoron sa. Farhan kan masifa yake yi, ya rike ta kakam, duka cizo duk ta masa, amma ina sai da yi nasara. Allah sarki Iffatu ni kam ta bani tausayi. To masu sauraro ma da a cikin kashi na gaba.